Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarkar gaske. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, muna roƙon alfarman kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A wannan bidiyon ne na kawo maka wani sabon platform ne wanda yau aka launching nasa. Wannan platform din idan ka bi mu step by step zaka gane yadda zaka samu kuɗi masu yawan gaske a cikin sa. Kai tsaye bidiyon ba so muke tsayi ba, ka duba link da ke description na wannan bidiyo. Idan ka danna link din zai kawo ka fuska kamar haka. Idan ya kawo ka nan wurin zaka clicking a nan gun da aka sa sign up. In ka danna akan sign up zai nuna maka farko zaka saka phone number naka, sai na biyu zaka saka wannan captcha din gashi nan, sai na uku zaka saka password gashi nan dai. Gashi nan kamar yadda kake gani nan wurin da zaka sa phone number ne, nan kuma wannan captcha wannan nambobin ne zaka kwafa ka saka a wurin. So sai kuma wannan na uku shine password zaka saka. Kamar haka bari mu cike ku ga yadda za ku yi. Yau kamar haka dan uwa, idan ka saka zaka ga ka danna ba a baka sauran ba, to sai ka danna back button na jikin wayar ka sai kai back. Idan ka danna back sai ka zo kasan shi ma ka saka wannan nambobin ka duba su gashi nan 9963 gashi nan. To bayan ka sa su zaka ga gashi nan, sai kuma na uku zaka saka password ne gashi nan. Bayan ka saka ka gama kai komai sai ka danna anan gunda aka saka sign up gashi nan daga ƙasa, sign up gashi nan. To sai ka danna shi zai yi searching gashi nan, kana gani yana yin searching zai bude maka. So bayan ya gama searching kai tsaye zaka ga gashi nan an nuno maka gashi nan kai tsaye daga yin register zaka ga an baka welcome bonus na 520 naira. Gashi nan zaka ga platform din da ganin shi yana da feature mai kyau, yana da alamar da za a samu alkhairi a ciki. So kai tsaye sai ka danna ga wani gunan da aka saka mi gashi nan, button nan gashi nan daga ƙasa an rubuta mi gashi nan, sai ka danna a wurin gashi nan kamar haka. Bayan ka danna zai wuce kamar haka, zai kawo ka wuri kamar haka. Sai ka danna ga wajen buy your bank card nan gashi nan, zaka danna gashi nan kamar haka, sai ka danna a wurin. Bayan ka danna zaka saita bayanan bankin ka, misali nan kuma zaka saka account number, sai na ƙasa kuma zaka zaɓi wani banki ne, misali ni da PayPal ne. So kai tsaye bayan ka gama sai ka danna akan inda aka saka submit. So zaka gashi na ya rubuta successful, an riga an yi binding na wannan account da ka saka. So kai tsaye da zaran ka yi withdraw ciki za a rinka tura maka wannan kuɗin. So kai tsaye abin da zaka yi sai ka zo kan home din nan, zaka duba gashi nan yanayin mashin din nasu kala kala, sai ka siya tunda sabo ne. Amma kai tsaye zan baka shawara tunda platform ne shi ba shi da garanti, zaka iya sakawa zaka iya ka bari saboda shi platform ne. Amma zaka iya sa saboda sabo ne, amma do your own research, ka yi binciken ka iya wanda zaka iya sannan ka saka kuɗi. So abin da zaka yi sai ka zaɓi wanda zaka siya, misali bari mu try da 10,000 din nan, sai ka zo ka danna akan 10,000 din kamar haka. Bayan ka danna ka kawo ka wuri kamar haka sai ka danna a wajen invest. So bayan ka danna zai nuno maka baka da kuɗi a cikin wannan platform din wanda zai saya ma na 10,000. So kai tsaye zai kawo ka wajen da zaka yi biya kuɗin nan kai tsaye, sai ka danna akan amount din da zaka biya, sai ka danna akan deposit misali. So gashi nan gateway gateway ne gare su kala kala har kala hudu wanda zaka biya. Akwai gateway na farko bari mu try da shi. So kai tsaye bayan ka danna shi ma zai yi searching kamar yadda kake gani a halin yanzu, zai kai ka inda zaka biya kuɗi. Gashi nan zaka ga an baka account number da account name gashi nan. Wannan shine ga account number nan gashi nan, daga nan gurin shine account number da suka baka gashi nan. Sai kuma zaka danna copy a nan wurin ga sunan me ga account name nan an baka. Bayan ka danna copy sai ka je kai musu transfer kai tsaye. Bayan ka yi wannan transfer successful sai ka zo ka danna akan nan wurin da I have paid gashi nan sai ka danna. Bayan ka danna zai gashi nan yana confirming na transaction transfer da kai bayan ka tura musu successful. So kai tsaye gashi nan dai zaka jira shi, bayan ka tura shi kenan sai ka dawo baya kan cikin Apple platform din naka. So bayan kai wannan transfer ya zama successful sai ka zo ka danna akan nan wurin da aka saka order gashi nan, shi ma button ne da aka sa order. So bayan ka danna shi ma zai kawo ka a nan wurin da zaka ga kuɗin da zaka rinka samu a kowace rana. Gashi nan idan kuɗin sun zo zaka ga an saka maka kuɗin ka. To gashi nan dai kala kala dai mashin din nasu, in ka sai na 3,000 zaka samu 5% kowace rana, 150 har na tsawon kwana 60. Kullun za a baka 150 na tsawon kwana 60. Gaba ɗaya abin da zaka samu naira 90,000 za su baka gabaki ɗaya. Sorry 9,000 za su baka gaba ɗaya. Sai kuma wannan zaka saka 6,000 ne kowace rana, za a baka 5.5%, ya zama na 330 za a baka kowace rana. Gaba ɗaya kuɗin da zaka samu 19,800 na tsawon kwana 60. To gashi nan dai kala kala, sai ka zaɓi wanda kake da ra'ayin siya. So kai tsaye abin da zaka yi sai ka gayyaci mutane, shi ma mutum in ka gayyace shi akwai commission da za a baka. Sai ka danna a wannan button din da aka saka me again, sai ka danna shi misali. So bayan ka danna shi ma zai yi searching. Bayan ya gama sacin dan uwa sai ka danna akan nan wurin da aka saka my referral link, sai ka danna kai tsaye sai ka copy link ɗinka gashi nan ka kwafa sai ka tura wanda zaka tura. So abinda zaka yi kenan kai tsaye dan uwa, idan zaka yi download na application din nasu gashi nan sai ka danna akan gunda aka sa download app gashi nan. To sai kuma bangaren team nan zaka rinka ganin mutanen da ka gayyata gashi nan. Mutum na farko za a baka 6% na abin da ya saka, mutum na biyu za a baka 3%, mutum na uku za a baka 1%. Gashi nan anan zaka sa click my bonus details. To anan zaka ga adadin mutanen da ka gayyata da kuma abin da ka samu a gare su. So gashi nan dai wannan shine platform din, yana da feature mai kyau, zaka iya kai try ka saka kuɗi domin risk ne abin daman, amma do your own research kafin ka saka kuɗi a cikin wannan platform. So shine dai bayanin da na zo ne maka. Platform din yana da kyau gaskiya. So abinda zaka yi kenan dan uwa, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.